kana zaune sai a bugo ma waya a ce ka bada miliyan 10. Wannan shine halin da muke ciki a wannan ƙasar. Baka da shi, baka ajiye ba, amma sai a kama wani naka a nemi ka bada maƙudan kuɗaɗe. Ga bala'in da ya ƙi cinyewa na sace-sacen ɗalibai a makarantu, wanda yanzu ya yawaita a ƙasar nan. Me isa waɗannan abubuwan suke faruwa a ƙasar nan? Me isa abubuwan suka fi faruwa a yankunan da suke da ma'adanai? Me isa gwamnati take nuna rashin kulawa ƙarara a abin da ya shafi yankin arewacin Najeriya? Me yasa manyanmu na arewa, kama daga sarakuna, attajirai, gwamnoni, 'yan majalisu da sauran masu faɗa a ji, me yasa ba za su haɗa kansu wurin kawo wa arewa mafita ba? Ko dai kowa buƙatar kansa ya sani, ya kamata talaka ya san ƙarfi da yaji aka sa shi halin da yake ciki. K1 Kannywood Women Association of Nigeria. 'Yan arewa mu farka.